Yeah. KAM Music. Duniya makaranta kuma mai hankali wanda ya bi ta sannu shine adali in ka gwada mata sauri kamar kale za ta ma haske irin ma na butali karka je karbar tunani ko jangali duniya ce za ta ma gyara hali ai wasu mata jire musu hankali karka tabbacin amana wasu guda karka yi hali irin na su abida dan duniyan nan tana yawan gargada ba ni na ce ba ai mayya masu fada kowa shi ne duniya ya zama mai gida Allah raba mu da jiza yaran guda wani bai san da ba sai na fada duniya ke na yau dan uga na gani wai baka kuɗi sai an baka aljini ko gari wai sai ka samu kwarin jini ko ma a ce sai ka bi ka ga wani wanda ke irin wannan sai ya sha bani dan uga ne ke zance ko akwai wani yarda da Allah ko ka dama bayya gani zaka gane zance na in dai kan da su bani cin kudin sun tuwa ko da na mutu zuciyoyin mu yau duka suke kashe mu dai mu yi arziki san ba mu sarri arziki allura ce ta cikin ruwa masu rabo ne kawai ke tuntuwa hanyar karya gajera ce ba doguwa ai na ga wasu ma ba su yarda ba ai masu kuɗi ya su ne a kan gaba abincin wani gari ka ya zango ba ni ban da kuɗi amma ba ni fargaba ba ni fatan a kira ni da ɗan daba KAM Music. Purchase your tracks today. KAM Music. mai hankali zai gane dukkanin nufi ai ko ba cuta ma ana rigakafi dan ogani san ba ne cin zarafi kaga kenan ba mai mini korafi ba ne san cizon maciji dan tsoron dafi dan ogani ke waka wasu na rawa wasu ko bakin ciki suna hauhawa har suna tambaya wai me ke faruwa sun manta baiwa rabbi ke basuwa ai farin ciki ne ke kore damuwa ni ina shawagi na kamar tsuntsuwa zaki ne ke farauta a cikin dawa Purchase your tracks today. ai ina ga wasu ma ba su yarda ba ai masu kuɗi yau su ne akan gaba abincin wani gare ka ya zango ba ni ban da kuɗi amma ba ni fargaba ba ni fatan a kira ni da ɗan daba